yawwa saboda haka sai professor Makari ya ce tamama mithlu ma ibn hakkal al-ayan wa nasab al-khayaliyya amamam falam yajid ma yushabihu bihi mamduha hu gairal mamduhi nafsahu. Ka kalli nan gurin baka fahimci nan gurin bane shi yasa kake tunanin Makari ina cewa Shehu Ibrahim ya siffanta kansa. Ka tafi abin da ya ce falam yajid shi Shehu bai samu ma yusha bahu bihu bihi mamduhahu, bai samu abin da zai kamanta da halitta ya rasa da mai zai kamanta wannan abin yaban nasa. Gairul mamduhi banda shi abin yaban. Ka gane? Wai kenan abin yaban? Manzon Allah. Gairul mamduhi nafsahu banda shi abin yaban kansa. Saboda sun da yake wa annabi a halitta ya rasa wani abu da zai kamanta annabi da shi. Gairul mamduhi nafsahu banda shi abin yaban kansa. Ka lura ka ji haka gurin yake. Alhamdulillah. To nan gabar da baka fahimta ba, shi yasa kake tunanin da ya ka baitin ina nufin shine yake cewa to wa aiban fasalar da nema ɗazin kenan. Ara ina ganin ainihi idaniyan manzon Allah tushbihu ainihu tana kama da ainihin annabin din ne. Jamalan yanda dai na fassara ma din nan kacewa ya riga yana ashe prof din ma ya riga yana karamarsa. Jamalan fa hal tulfi li ahmad min sun za a samu wani ƙayi ne wa annabi. Ka ji to shi maganar da yake wannan kalmar ta nan gurin falam yajid ma yushabihi bihi mamduhahu. Shi Shehu bai samu abin da zai yabi zai kamanta wannan abin yaban nasa da shi ba. Gairil mamduhi nafsahu banda abin yaban kansa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo kaga prof yana nuna maka cewa nan gurin yanda na fassara ma yake to falillahi alhamdu. To alhamdulillah. Ya isa saura. Na ji ka. Na fahimce ka. Abin nan jawabi na. Ba za ka yi min ilzami ba za ka lazumta ma abin da zan bayar musa. Ka ban in bayani jawabi fa zan yi. Nan a karon kalla kuna ji Shehu yana cewa prof yana cewa falam yajid ma yusha bihu bihi mamduha. Shi Shehu Ibrahim ma yushabihu ko ma yushabbihu bihi amma gurin sun yawa ma yushabbihu bihi mamduha. Shi Shehu Ibrahim ya rasa da me zai kamanta abin yaban sa manzon Allah. Gairal mamduhi nafsahu in ba abin yaban kankin kansa ba. Sai yake cewa a ƙasan sai ka baitin wa aiban ara ainihi tushbihu ainihi. Na ga ainihin annabi tana kama da ainihin sa jamala. To ba ka gane? To na fahimci wannan baitin na yadda da wannan na yadda da wannan baiti da yake nan. Ko ba haka ba? To alhamdulillah. To yanzu abin da ya rage akwai abin da yake a cikin littafin na Jawahirul Ma'ani. Idan na ji malam ya dan yi bayani akan littafin Jawahirul Ma'ani dazu. Amma ba na tunanin wannan zai hana mu yin ishara zuwa ga abin da kake so kai magana. Yawwa ko da dai lokaci ya kure. Sai ya samu wani time da kar makalla ni sai wallahi za mu dinga samun lokaci. Ba matsala. Na san wanda za mu dinga lawani magana. Yawwa ba matsala. Kai wuni ban fahimta ba ko kai baka fahimta ba sai a